ta akwai magana a batu na COVID-19 wai ina matsalar a coronavirus an faɗe ta ƙarya ce kuma wai ba ta kama duk bakar fata labuwaye shi yasa Hajiya Salamatu Almakura ta kira ni a ta ce in zo jihar Nasarawa na yi bayani a cutar coronavirus lallai akwai ta COVID-19 tana barna al'umma ta to mai ce coronavirus cuta mai shaƙe numfashi annobar coronavirus a cutar tana zuwa da annobar coronavirus a da zazzabi da ciwon kai annobar coronavirus a tari ta sada atishawa annobar coronavirus tana yawan an ta kasala annobar coronavirus annobar fatabuwa idaka duniya to ya samu kare kanmu wanke hannuwan mu da dakile COVID-19 a cuɗanya da mutane duka mu dakile COVID-19 a musabaha ana samu mu dakile COVID-19 a yawan shiga a taro mu dakile COVID-19 mu zauna gida mu kula mu dakile COVID-19 fatakar iyalan mu da dakile COVID-19 Hajiya Salamatu Almakura ce ta ce annobar coronavirus lallai da gaske ce ana ɗaukar ta a cikin iska kwarai da gaggawa cutar gaba ta kyale mai kuɗi da matalakawa sannan ta ce mu ɗau shawarwari na likitoci da ka zo alamun cutar ka garzaya asibiti mafi kusa